الله تعالى وبركاته يوم من أعلان الجمعة أسرين دبيرة قوات رمضان شكرا تجمع يا تتريه جزء أربعين دبيو باين جرر أنه محمد صلى الله عليه وسلم ونتدو جيني دا بقوي قوات رمضان شكرا تجمع جمع أسرين دبيرة نعم جيكا بركة رجوع وانا زاوية زاوية شك صالح وموتى معلمين لكنان في الزحاوة كدونا muna cikin suratul ghafir za mu tashi aya ta 65 malam sani musa malami shi zai tabbaki sheikh fadru abdullahi maraya shi ne zai mana fassara akramullahi bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim huwa la hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فدعوه مخلصين له الدين Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ubangijin da shine ya halitta muku sama, ya halitta muku ƙasa, sannan ya halicci dare da rana, sannan kuma shine wanda ya suranta ku a cikin mahaifanku, sannan ya kyautata surar wanda yake shi kadai ne ya cancanci abun bauta, to huwal hayyu shine Ubangiji wanda yake rayayye din nan, wato rayuwarsa ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Kowane dan adam yana da rai, amma sai gashi Ubangiji ya ce huwal hayyu shine mai rai, mana duk wanda ma yake da rai to ba shi da rai, mana ba shi da rai wanda yake na dindindin, amma shi Ubangiji laysa kamithlihi shay'un, mana rayayye ne mai rai ne wanda ransa ba shi da farko sannan ran kuma ba shi da ƙarshe, amma duk wani mai rai to rayuwa ta shi majaziya ce, amma haƙiƙanin rayuwa ita ce rayuwar Ubangiji, wato rayuwar da ba ta da farko ba ta da ƙarshe, rayuwar da babu lokacin da babu ita, sannan kuma babu lokacin da za a yi a ce ba ta, amma duk wani mai rai akwai lokacin da ba rayuwarsa, sannan kuma akwai lokacin da za a yi ba rayuwarsa. Kulli shay'in halikun illa wajha, la ilaha illa huwa, babu abun bautawa sai shi. Yana ta ƙara nanatawa cewa babu abun bautawa da gaskiya sai shi, saboda dukkan abubuwan nan da ya faɗa, to duk wani abu da ake bautawa babu wanda ya iya yin koda dai da ƙasa da ƙwayar zarra na wani abu da za a ce wane ne yayi ko abu kaza ne yayi daga cikin abubuwan da ake bautawa, komai Ubangiji shine yayi shi kadai, saboda haka shi kadai ne abun bauta ba wani abu ba, fad'uhu saboda haka ku bauta masa, ku bauta masa mukhlisina lahu ad-din, kuna masu tsarkake addini a gare shi, a tsarkake maganganu, a tsarkake ayyuka ga Allah, mana duk maganar da zaka yi ya zamana ka yi ta ne dan Allah, duk aikin da zaka yi ya zamana ka yi shi ne dan Allah, wato ikhlasi, komai zaka yi ya zamana ba dan wani ba, ba dan wani abu ba, ya zamana da yabo da suka duk ɗaya ne a wurinka, idan ka yi aiki da wanda ya soke ka da wanda ya yabe ka duk ka ji iri ɗaya ne, to wannan shi ne alamun mutum ya kama hanyar ikhlasi, a
alama ta farko shine ka ji cewa in kai abu da wanda ya yabe ka in dai halitta ne abu da kuma wanda ya soke ka in dai halitta ne abu to duk ɗaya ne wato da su kan shi da yaban shi duk ɗaya ne domin wanda ya yabe ka din ba dan shi kai ba wanda ya soke ka shi ma ba dan shi kai ba saboda haka abinda zai dame ka shine sukar ubangiji abinda kuma zai dame ka rashin yabon ubangiji ubangiji bai yabe ka ba ya soke ka shi ko ubangiji ya riga ya faɗa abubuwan da in kai zai yabe ka ya faɗa abubuwan da in kai zai soke ka dukkan abinda ake kira halal idan kai to ubangiji zai yabe ka ko ka fahimci yabon ko baka fahimta ba ya yabe ka dukkan abin da yake haram idan kai ubangiji ya soke ka ko ka fahimci sukar ko kaka fahimta ya soke ka to saboda haka duk ibada ya zamana an yi ta akwai ikhlasi ba ruwanka da yabo da suka idan mutum yana yin abu yana jin daɗi in an yabe shi to kai ya dauka cewa ba shi da ikhlasi ne a'a abinda ake lura lokacin da zai yi aikin menene a zuciyarsa lokacin da zai faɗi magana menene a zuciyarsa sanda zai yi aikin ya fuskanci Allah ne da aikin sanda zai yi maganar ya fuskanci Allah ne da maganar shine abin lura shi yasa annabi yake cewa innamal a'malu binniyat lalle ayyuka kawai ana kula da su ne ta hanyar niyoyin da aka yi a wata riwaya kuma bin niyya wato da niyya mufradi wato da niyyar da aka yi wannan hadisi shine yake nuna ikhlasi cewa niyyarka ta zamana Allah ba wani abu ba idan ya zamana niyyarka Allah ce to sai bayin Allah kuma suka yi ba abin da kai dama ba dan su kai ba in ya zamana niyyarka Allah ce sai bayan Allah su abun bai musu daɗi ba sai suka soke ka dama ba dan su kai ba ina fatan gane saboda haka wannan ba karamin abu ne wato ko da ka bautawa Allah amma sai ya zamana ka bautawa Allah din ba ikhlasi to da wannan bauta da rashin bautar duk ɗaya ne domin ubangiji baya karɓar abinda aka yi ba dan shi ba sannan shi dan adam al'adarsa ce haka Allah ya halicce shi duk sanda kai abu wanda san zuciyar shi ya kamo to zai yabe ka amma wannan yabon da yayi maka fa ba na dindindin bane domin duk randa kuma kai wani abu ko ka faɗi wani abu wanda san zuciyar shi bai kamo ba to zai soke ka to wanda bai da tsayayyen ra'ayi ina ruwanka da shi Allah ne baka kama shi ne hukuncin sa tsaye yake amma shi dan adam ma'auninsa shi ne zuciya tana san abin to sai ya yabe ka shi yasa kake ganin babu yadda za a yi kai abu 100% a su dan adam su yabe ka 100% za ka ga cewa sai sun samu mene saɓani a tsakaninsu wasu za su yaba wasu za su soka saboda ba su da tsayayyen ra'ayi ra'ayinsu shine abinda zuciyarsu ke so to waɗanda ka ji suna yabanka a wannan lokaci in ka duba za ka ga cewa abin ya musu daɗi ne waɗanda kuma suke sukaka abin bai musu daɗi ba ne to duk randa ka ƙara yin wani abu ko ka faɗi wani abu waɗanda su kuma waɗancan da ba su ji daɗi ba yanzu abin ya musu daɗi to yanzu kuma abin yabo ne kai su kuma waɗancan yanzu sai su koma mene abin suka haka dan adam yake saboda haka ba ruwanka da shi in zaka yi aiki ko zaka yi magana Allah zaka duba mukhlisina lahu dina kuna masu tsarkake addini ga Allah da shirka wacce take bayyanan na shirka wacce take muqabala da muqamul islam da shirka kuma wacce take boyayya wacce take muqabala da muqamul iman da shirka wacce ta fi koyuwa wacce take muqabala da muqamul ihsan to a wajen aiki ana so duk ya zamana cewa ka kula da waɗannan abubuwa
mukhlisina lahuddin. Ka gani Qur'ani na cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an, ku bautawa Allah kada ku hada shi da komai. Sai aka kawo abin da na kira komai, ba ruwanka ka bauta Allah, ba ruwanka da komai ka ku hada Allah da komai. Ma'ana a samu tsantsan ikhlasi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji yace godiya ta tabbata ga Allah, ubangijin talikai. Nan ko dai maganar bayin Allah ne ko kuma maganar ubangiji da kansa yana yaban kansa, domin ya koya wa halitta cewa ubangiji fa yana son a yabe shi. To kaga duk sanda ka zama kana son yabo, to yanzu ka mayar da kanka matsayin wa, matsayin abin da ubangiji ke so. Shi yasa ya kawo tahmidi anan, wato shi ubangiji shi ne yake son yabo saboda ya cancanta. Amma ita halitta yabon shi ita kuma take nema, ba yabon dan uwanta halitta ba. Amma shi ubangiji kuma yana son yabon halittarsa, yabon halittarsa, sannan kuma yana so ka yabe shi, ka gode mishi akan ni'imomin da yayi maka. Idan ka yabe shi ma zai kara maka. Amma shi dan adam in kana son yabon shi kai ya kyauta, abinda yayi kyau ya kanta fa kenan, ba abinda zai maka, shikenan, ba wani abu da zai maka, ya kanta kai wani abu da kai yayi dadi, shikenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan ubangiji ya kawo wannan saboda ya nuna mana cewa abubuwan da yayi mana dinna, ya halitta mana kasa, ya halitta mana sama, ya halici dare, ya halici rana, sannan kuma ya suranta mu, ma'ana ya halice mu, ya kyautata halittar mu, sannan bayan haka kuma ya azurta mu da abubuwa masu dadi, abinci mai dadi da abubuwan sha masu dadi. To me ya kamata mu yi ubangiji godiya? Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji wato Allah, godiya ta tabbata a gare shi wanda yake shine ubangijin talikai gabaki daya. Na'am. Qul inni nahitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Qul inni nahitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Wannan aya ta sauka ne lokacin da Al-Walid ibn Mughira da Shaybah ibn Rabi'a, wasu mutane ne manya-manyan kafirai daga cikin Qurayshawa, suka samu manzo Allah tsira da min sha Allah su tabbata a gare shi, suka ce ya Muhammadu, ya kamata ka daina cewa a bautawa ubangijinka, kuma ka daina sukar abubuwan da muke bautawa. Abin da yafi shine kai ma ka shigo wannan bauta da muke yi a yi da kai, domin shine addinin kakanninka. To shine nan da nan sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce qul ya rasulullahi, ka gaya wa Al-Walid ibn al-Mughira da Rabi'at ibn Shayba, wato nan ta hanyar lura da sababin nuzuli kenan, amma ta hanyar lura da umumul lafzi, wato ko kai mai sauraron karatu, duk wanda ya nemi ka bautawa wani ba Allah ba, to abinda wannan aya ta kunsa ta umurce ka da shi shine zakai. Menene kuwa shine? Qul ya rasulullahi, ka gaya wa kafiran da suke cewa ka bautawa ubangijin su abubuwan da suke bautawa na gumaka, ka ce musu inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, lalle ni an hana ni in bautawa abubuwan da kuke kira a nan bauta, abubuwan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, abubuwan da kuke bautawa wanda ba Allah ba, an hana ni in bauta musu. Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, an hana ni ne ko lokacin da hujjoji bayyananu suka zo man daga wurin ubangiji na.
wato hannun ya zo ne daga wurin Ubangijinsa, Ubangijin halitta baki daya. Wa umirtu kuma an umurce ni ne an uslima li rabbil alamin, wato an shafe maf'ulin bihi din sai dai a takadire shi, wato wa umirtu an uslima amri, ko kuma wa umirtu an uslima ibadati, an umurce ni ne miƙa al'amarina li rabbil alamin ga Ubangijin halitta baki daya, wato fawwala al'amarina zuwa gare shi, wannan fassara kenan. Sannan kuma ina daukar an umurce ni ne miƙa ibadata ga Ubangijin halitta baki daya, wato duk wani abu da zan yi na ibada ba mai rabo a ciki sai Ubangijin talikai. Ayatuna nuna mana ta hanyar umumin lafzi cewa ba a bautawa kowa sai Allah, kuma duk wanda ya kira ka ka bautawa wani Allah to kaka yadda an riga an hana tunce, wannan kuma hani ne azali cewa ba a bautawa kowa sai Allah. Qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, sannan kuma hanin ya zo ne daga wurin Ubangiji, wato wannan magana tana nuna duk wanda zai ce kaza haramin ne to dole dokar ta fito daga wurin Allah. Ina fata gani, duk wanda zai ce kaza haram ne to dole ne a samu nassi sarihi qadi'i daga wurin Allah ko daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutane su fahimci cewa kaza haram ne hurumi ne na Allah da manzon Allah. Ko a harkar duniya ce, misali a shari'a ta duniya akwai kotuna, misali a kotunan zamani akwai abinda ake kira magistrate, akwai abinda ake kira babban kotu ta jaha, sannan akwai kotun ɗaukaka ƙara har ta kai ga kotun ƙoli. To da zaran ka je magistrate ka gabatar da wata shari'a zaka ji sun ce wannan ba hurumin mu bane, wannan hurumi ne na babban kotu. Ko da mutum bai da lauya ya je, misali ya samu mutanen kiki ya ce kakka wahala sai dai ka tafi kotu kaza, irin wannan abu da ka kawo mana ba hurumin mu bane. To mutane su sani ba hurumin su bane cewa kaza haram ne, hurumi ne nawa Allah da manzon Allah. Duk abin da za a ce kaza haram ne to dole ne ka faɗi waye ya haramta. In Allah ne ina aya, idan manzon Allah ne ina hadisi, ba a haramta abu da fatanci. Nassin ma da za a amfani da shi a haramta abu sai nassin ya zama na nassun sarihun qadi'un, wato magana ta Allah ko hadisi na ma'aiki wanda yake a bayyane kuma qadi'i, ma'ana mai daukar ma'ana guda ba mai harshen damu ba. Ina fata gani, saboda haka haramta abu ba karamin abu bane. Shi yasa dokar a wurin Allah shine duk wanda ya haramta abu sai ya zamana abun kuma halal ne to yayi ridda. Haramta halal ridda ne, sannan kuma halatta haram ridda ne, saboda ka shiga hurumin da ba naka bane. Da haka mutane su kiyaye da kwatance ba a haramta abu. Ai dalilin da yasa haram ai kaza kaza, to da zarar mutum ya fara ka ya shiga shiriri ta kuma. Ya shiga shiriri ta. Dole ne nassin ya zama na zan maimaita nassun sarihun qadi'un. Misali jiya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajitani buhu. Kaga wannan in ka ce giya haram ne, ga nassi sarihi qadi'i daga wurin Allah. Haka nan chacha, ga nassi sarihi qadi'i daga wurin Allah. Hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushe. Kaga ga nassi
sarihi kadi'i kurban alaikum maitatu waddamu walahamul khinziri an haramta muku cin alade kaga ganansi sarihi kadi'i ina fatan gane to da haka ne ake haramta abu amma in ka haramta abu aka tambaye ka waye haramta ta ke baka ce annabi bane ko baka ce Allah bane to an yi buga shiririta na fata an gane an buga shiririta ba a haramta abu da kwatance ma'ana a harkar haramta abu da wajibtar da abu abubuwa ne dama guda biyu dole nafsi yazo kaza haram ne kaza dole ne to sai an samu nafsi amma kaza halal ne ma'ana ja'izi bai buƙatar nafsi domin dukkan abin da ba a samu nafsi na annabi ba ko nafsi na qur'ani cewa kaza haram ne to kaza halal ne don ubangiji ba zai tilisawa maka kaza halal ne kaza halal ne kaza ba ubangiji zai iya yi amma bai ba sai ya bayar da ka'ida duk abin da ka ji ban haramta ba duk abin da ka ji annabi zai haramta ba to abin halal ne kakka nemi to me ya halatta kaza ina misali waina cin waina menene dalla ina ayar qur'ani da tace a ci waina ina hadisin da yace a ci waina me yasa waina ta zama halal saboda a qur'ani gaba ɗaya babu inda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu waina ko babu sannan babu inda annabi yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir ko falyakul kulle shay'in gaira waina ko akwai shi sa ta zama halal amma an kani mutum zana cewa to ina nassin da yace waina halal ne to wannan mai neman rigima ne dukkan abinda misali Allah bi a list din abubuwan da Allah ya haramta ba shi a list din abubuwan da annabi ya haramta babu to wannan abin halal ne to amma kai kuma ba dama kuma kace abu wajibi ne misali tariqar tijaniya ba ka da dama kace dole ne kowa yayi tariqa da sauran tariqu ina fata an gane ba dama domin zaka tambaye ka to kace wajibi waye ce dole ne babu ina fata an gane amma in ka riga ka karba ta zama mene wajibi dalili saboda alwashi alƙawari domin ka karbi da riƙa tijaniya yanzu kai alƙawari ne cewa kullun sai kai lazumin safe kullun sai kai lazumin yamma kullun sai kai wazifa duk ran juma'a sai kai zikirin juma'a kai alƙawari qur'ani ko ya ce wa afu bi adillahi idza ahattu ya ayyuhal ladzina amanu afu bil uqud saba alƙawari menene a wurin Allah haramun ne laifi ne saboda haka duk sanda kai alƙawarin zaka yi wani aiki na da'a to dole ka ci gaba da yi na fatan gane saboda haka don Allah mutane su daina cewa kaza haram ne ko kaza dole ne sai in akwai nasi ka waje ka ce abu kaza dole ne ina ƙara maimaitawa sai in ka faɗi waye yace dole ne kamar yanzu kamsu salawati dole ne azhar lasar magriba isha'i subahi dole ne in aka tambaye ka nan da nan zaka ce ai Allah ya ce mene inna salata kanal alal mu'minina kitaban mawquta kagani saboda ta dole ne azumi dole ne waye ce dole ne ai Allah ne ya fada ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu har zuwa karshen aya saboda ka haramtawa da wajibci da wajabtarwa wannan hurumi ne na Allah da annabi amma magana halal to sai a duba list din ɗalibi ne ya sai form ya cika yana neman karatu a wata jami'a sai aka sanar cewa to duk wanda ya sai takarda yana neman gurbi a wannan jami'a to jami'a fa ta bayar da guraben karatu a je a duba idan ka je ka duba tun daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe baka ga sunanka ba dalla da kai a ciki ai ba jami'a ba sai ta aiko maka cewa na fa baka samu ba na fata gare in dai aka duba ba ta a ciki shikenan
saboda kan aka duba dukkan abubuwan da Allah ya haramta wanda annabi ya haramta sai zamana wannan abun ba shi a ciki to na abun halal ne wannan shine amma hatsari ne mutane suna sakin baki kaza haram ne sannan an tambaye ka ka shiga kwatance na fatan gane da zaran ka shiga kwatance wannan ya nuna ba hurumin Allah bane kenan hurumin ka ne yanzu kana neman ne ka gamsar da mutane su yadda sannan kuma ba hurumin ka bane to wannan shine abinda wannan aya take karantar da mu kaga ma'aiki Allah ya ce mishi kace inni nuhitu an a'budal ladzina tad'una min dunillah ko ka gaya wa kafirai ya rasulullahi cewa ni an hana ni in bautawa abubuwan da kuke bautawa wanda ba Allah ba waye ya hana ka lamma ja'ani albayyinatu kuma bayyinatin ba inda ka kaga ba min rabbi da ma akwai mai albayyinatin shai fata ga dole bayyinatin sai ya zamana min rabbik akwai da ya rubuta tafsiri ya rubuta abubuwa ya haramta kaza ya haye kaza da ka tambaya zai ce gashi an ce a tafsiri kaza to wannan bai yi magana ba domin har yanzu dai ba a taba yi a tarihin duniya a ce kai kai magana kuma kai ne shaidar kanka ba dole ne shaidar ta taho daga wani wuri ko a kotun alkali ne wani kana da shaida eh ina da shi ni dinnan mai gaskiya ne a abinda muke nema shaida to ina zuwa Allah taimaki malam sai ka shiga bayi ka rubuta ni wani duk abinda na faɗa gaskiya ne alkali ta alkali malam an dawo eh an dawo ya maganar shaida eh gashi ma a rubuce sai ka bayar alkali zai tambaye ka to waye rubuta wannan algati malam a bayi na shiga na rubuta ai kai ne dai har yanzu kai wannan shine abin da ya kamata mu lura misali maulidi in mu tace maulidi haram ne to kake fada ka tambaye shi a hankali ka bi shi a hankali wane ne ya haramta tariqa haram ne ka tambaye shi a hankali wane ne ya haramta duk abin da kaji mutun ya haramta ka tambaye shi a hankali waye ya haramta wane ne ya haramta sannan kuma haramcin kuma sai an samu ijma'i shi yasa ake buƙatar nassun sarihun qadiun domin an samu nassun sarihun qadiun to dole a samu ijma'i amma idan akwai nassi kuma koda nassi din sarihi ne amma ba qadi'i bane to babu shakka kowa zai iya fahimtar abin da ya fahimta kan misali in ka rubuta shida da turanci wannan abu da ake kira 6 wanda yake can gefen taya zai ganshi 9 zai gani ni da nake nan me zan gani 6 so wannan ba idan yan sanda suka zo aka kama ana musu kai ka ce shida wannan yake da Allah za su hukunta kowa daga inda ya kalla ni kowa daga inda ya kalla saboda haka sai da nassi sarihi qadi wannan ba karamin abu bane wannan aya take karantar da mu da za a dauki abin da wannan aya take karantarwa kawai to da din rigingimin duniya ba su da rigingimin duniya kakab wallahi babu su na'am wa umirtu an uslima li rabbil alamin mufassara والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعجلون والذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون to ubangiji yayi mana bayanin ayoyi alamomin ikon sa wadanda suke nuna cewa akwai shi kuma shi kadai ne ta hanyar halittu wadanda muke gani
farko ya kawo mana magana ya halicci dare ya halicci rana yini, sannan ya kawo mana cewa halicci ƙasa ya halicci sama, sannan ya kawo mana cewa ya suranta mu a cikunan mahaifanmu, sannan kuma ya kyautata wannan surantawa da ya mana, sannan bayan haka ya azurta mu da abubuwa masu daɗi da abin sha masu daɗi da abinci mai daɗi. To yanzu zai gaya mana kuma yadda yake halittar tamu, domin mu ƙara fahimta cewa lallai akwai shi, sannan shi shi kadai ne kuma yana da cikakken iko. Ubangiji da ya ce babu abin bautawa sai shi din nan, wallazi khalaqakum, shi ne wanda ya halicce ku min turabin, wato daga turɓaya. Nan ana maganar kenan asalin mu, wato annabi Adam alaihi salam, sai zamana kenan wato an shafa wani abu, an yi al-ijaz bilhas, a wajen fasara sai zama huwa allazi khalaqa aslakum min turabin, huwa allazi khalaqa aslakum min turabin, shi ne wanda ya halicci asalinku. Daga ina? Daga turɓaya. Asalin ma alamul ajisadi shi ne annabi Adam alaihi salam. Ubangiji yake gaya mana cewa ya halicce shi ne da ƙasa turɓaya. To nan ma kuma mu ɗin ma an halicce mun da turɓaya ɗin, ƙasa ɗin, domin abinda ake halittar mu da shi shine ruwan maniyi na namiji da ruwan maniyi na mace. Shi wannan ruwan maniyi ana samun shi ne ta hanyar abinci da ake ci, ko daga abinci sai a samu maniyi, daga maniyi kuma sai a samu gudan jini, daga nan sai a samu tsokar nama, sai a mayar da ita kashi, kashin sai a mai laftin nama, sannan sai a tsatsaga dan adam din yadda ake so, haka ake yi. To shi wannan mani tunda ana samun shi ne daga abin da muke ci ko muke sha, to abubuwan da muke ci su kuma daga ina ake samu? Daga noma, daga ƙasa. Ƙasa da mene? Da ruwa. Sai su haɗu su samar da abinci. Ashe kenan da babu ƙasa babu ruwa, to babu shakka da ba za a same mu ba, domin da ba za a samu mani ba balle a yi ɗan adam ɗin da shi. Ashe dukkan mu ma kenan min turabin ɗin, daga ƙasa ne. Wallahi kalaga kun min turabin summa min dufatin, sannan kuma daga mani mu kenan, daga mani, mani ne ake samu. Dan adam a saduwa guda dan abin da bai kai rabin cokali ba na wani karamin cokali ko babban cokali, in an tara a cikin wannan abun akwai kwayoyi kwayoyi na halitta nutfa din. Sai sa Ubangiji yake kiran shi da nutfa. Dugo za a samu wani, a samu miliyan 40, wani har miliyan 90, wani har miliyan 120, wani har gaban haka. Amma daga ciki guda ɗaya ne za a ɗauka a yi halittar da shi, sannan kuma guda ɗayan nutfa ne, nutfa ɗan dugo ne. Dugon kuma kan allura ya fi shi girma, wato da za ka dangwalo tawa da allura sai ka ɗiga haka, in ka ɗage allura abinda za ta bari, to maniyin, ɗigon maniyin da aka yi mutum da shi, to wannan ɗigon allura ya fi shi girma. Sai sa Ubangiji ya ce to bari in gaya muku yadda na yi ku fa, daga nutfa ne, daga nutfa, min nutfatin summa min alaqatin, sannan kuma daga gudan jini, wato mani ne in ya kwan 40 sai a mayar da shi kuma gudan jini. Summa yukhrijukum tiflan, tunan Ubangiji ya takaita bayani, sannan kuma sai Ubangiji ya fitar da ku tiflan, kuna jarirai. A wani guri yana gaya mana yadda halitta yake, yana cewa walaqad khalaqanal insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqanal 'alaqata mudghatan fa khalaqanal mudghata izaman
فكسونا الإزام لهما ثم إنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. شيني أبدا وبنجي يا فدا أوانولي للي من هالشي متم والله من هالشي متم من سلالة من تينين wato daga ƙasa wacce aka diba daga wurare daban-daban fuskokinta daban-daban domin sanda zai annabi Adam alayhi salam an ɗebi jar ƙasa an ɗebi farar ƙasa an ɗebi duk wani nau'i na ƙasa dai shi yasa kake ganin ƴaƴan shi launin mu daban-daban ne wani fari wani baki wani jaja wani wulif gashi nan dai saboda asalin mu ƙasa ce daban-daban min sulalatin min din summa ja'alnahu nutfatan sannan kuma daga baya wato mu kenan sai muka mayar da shi muna halittar shi ne ta hanyar sanya shi ya zama na nutfa fi kararin makinin a cikin wani wurin zama ingantacce shine mahaifa kenan fi kararin makin summa khalaqanal alaqata mudghatan sannan kuma daga baya sai mu mayar da halittar wannan mani sai mu mayar da shi ya zama na mene gudan jini summa khalaqanal alaqata mudghatan sannan sai mu mayar da wannan gudan jini ya zama na mene tsoka tsoka ta nama na tsokan nama summa khalaqanal mudghata izaman sannan kuma sai mu canza halittar tsokan nama zuwa kashi fakasawnal izama lahaman to daga baya kuma sai mu wa wannan kashi sutura da nama mu lullube shi da nama wato bayan an yi kwarangau din mutum shine kuma sai abu a rirrife da nama kamar yadda kafinta ya rafta daga baya sai ya zo ya rufa raftar da kwano to haka ake yin rafta ta dan adam sai a zo kuma a yayyabe shi da nama summa insha'nahu khalqan akhar sannan daga baya kuma sai mu mayar da halittar sa zuwa wani abu daban mu masa hakora amma mu koya hakoran ba za su fito ba sai lokacin bukata mu koya hakuran sannan mai masa gashi mai masa komai mai mai kunne mai mai hanci mai mai labba mai mushi yatsu mai mai komai mu sassa mai jijiyoyi ayi wayarin ko ina abubuwan da ke kai komai haka muke mai don aka yi mushi haka ne to shikenan sun mai yukurijikum tiflan to bayan an gama halitta kuma gaba daya sai ubangiji ya fito da ku duniya tiflan kowannan ku yana jariri karami kaga bai ce summa yukurijukum atfalan ba domin tifl mufradi ne jam'in shi shine atfal amma ya ce summa yukurijukum sannan ya fitar da ku sai ya ce tiflan kuna jariri daya wato nan lura da kowanne dalilin me yasa ubangiji bai ce atfalan ba ya ce tiflan saboda kowa ya zo duniya ta kan shi yake ina fatan gane sannan kuma ya nuna mana dalili na biyu cewa duniya mutane guda biyu ba su taba zuwa a lokaci guda ba duk haihuwa ko tagwaye ne ba lokaci guda suke zuwa duk duniya saboda ikon ubangiji ba mutane guda biyu wanda za ka samu a lokaci guda suka sauko kowa daban-daban yanzu walaƙada ji tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara wallahi za ku zo mana ɗaya-ɗaya-ɗaya kamar yadda muka halice ku da farko kowa ya zo ne one by one ba mutane biyu duk duniya ba taɓa haihuwar mutane ko da date ɗin haihuwarsu ɗaya ne yau an haife su rana guda to in aka bincika za ka ga ba awa guda aka haife su ba in awa guda ne ba a minti guda aka haife su ba in minti guda ne ba sakan guda aka haife su ba kowa ya zo ne daban-daban to shi yasa ubangiji ne ya ce summa yukurijukum tiflan sannan kuma daga baya sai ya fitar da ku kowa a cikinku yana jariri daya wato kowa zai zo ne shi kadai shi kadai to idan mutum ya fito a matsayin jariri din sai ta rayuwa wanda Allah ya ga dama kamar da zai fada a nan gaba summa litablughu ashiddakum sannan Allah kuma ya tare nan ku domin ku kai matukar karfin ku matukar karfi wato daga shekara 18 zuwa shekara 30 shine lokacin matukar karfin dan adam
18 zuwa 30 shine a lokacin da dan adam yake ganiyar karfin sa a wannan tsakani. Amma daga haihuwarsa zuwa shekara 18 to di yana wato mataki ne na abin da ake kira na yarinta din har ya zuwa shekara 18. To daga 18 kuma zuwa shekara 30 shine matukar ganiyar karfin sa. In ka duba ko rikici ne, in aka kama mutane masu rikici kone-kone da fashe-fashe da me, zaka samu masu yin waɗannan laifin da aka kama mafi yawan su shekarun su zaka ga tsakanin 18 zuwa 30 ne. Zai yi wuya, zai yi wuya, ina fata an gane, zai yi wuya ka gani cewa wayannan suna ciki. Abinda ake amfani da ƙarfi ba dabara ba, abinda ake amfani da mene ƙarfi. Za ka iya samun tsoho ɗan shekara 80 yana garkuwa da jama'a, domin garkuwa da jama'a ba a buƙatar ƙarfi, shi ana buƙatar menene ƙarfin ƙwaƙwalwa. Amma ƙarfi daga shekara 18 zuwa shekara 30, ko ƙungiyar ƙwallo ce ka je ta ɗauke ka, in ka wuce 30 ba za ta ɗauke ka ba. Ina fata an gane, ƙungiyar ƙwallo za ka ga an ce, kuma ko aiki ne za ka gani an ce to muna neman ma'aikata, amma daga ɗan shekara kaza zuwa kaza za ka ga da wuya ɗan shekara 30 ya shigo a cikin wanda ake nema. So wannan shi ne wato gaya ƙarfi na ɗan adam. To daga nan kuma sai ya tafi abin da ake kira wato kaman sai ya tafi abin da ake kira rakiya. Shi yanzu ya bar gaya ƙarfi amma bai isa kuma inda za a kira shi shaikhun ba, ma'ana tsoho, domin shi sai ka kai shekara 40. To daga shekara 40 idan mutum ya kai shekara 40 to ya shiga shaikhuka kenan, don haka a wannan shekarun ne ake bada annabta. Daga shekara 40 hankali ya cika ya yi komai, ƙarfi na jiki ya rage, amma kuma ƙarfi na ƙwaƙwalwa yana ta ƙaruwa. To daga nan kuma har ya zuwa tafiyar mutum. To shine nan Ubangiji yake gaya mana walitablugu summa litakunu shiyuka, sannan kuma Ubangiji ya ta ci gaba da renan ku har ku kai mene tsofaffi, shiyukan tsofaffi, ku kai daga shekara 40 har ya zuwa gaba. Idan mutum ya kai shekara 40 to ya shiga abin da ake kiran shi mene dattijo, tsoho. Daga shekara 40, daga shekara 40 ya shiga wannan abin nan din. Shi yasa za ka gani daga nan ne ake bayar da annabta, banda misali kamar annabi Isa alaihi salam da kaman annabi Yahaya alaihi salam. To duk sauran waɗanda aka ba annabta za ka ga sai mutum ya kai shekara 40, wato sai ya zama tsoho. Amma duk wancan shekaru ba za a, domin Ubangiji ya koyar da mu cewa ga matakin rayuwa, matakin rayuwa da sauransu. Wa minkum man yatawaffa min qablu, daga cikin ku kuma akwai wanda ake karɓar ran shi min qablu, kafin haka, kafin wani haka Ubangiji sai ya shiru, wani haka, wato tun daga sanda aka faro lissafi. Summa yukhrijukum tiblan, sannan ya fitar da ku kuna kowannen ku yana jariri, matakin farko kenan. Sannan ku kai mene tsananin ƙarfinku, sannan ku kai mene tsofaffi. To ashe kenan akwai wanda wa minkum, akwai daga cikinku man yutawaffa, wanda ake karɓar ransa min ƙaulu kafin ya kai matuƙar ƙarfin nashi, wani kuma kafin ya kai tsufa, wani zai tsallake matuƙar ƙarfi, zai tsallake shekarun daga 30 ɗin, wani kuma kafin ya kai 30 ya rasu. Amma duk wanda ya zo duniya dai to kaga ya riga ya zo, saboda haka yana cikin wato rayuwa wacce ake kira ta jarintaka, ta yarinta. To akwai kuma guda biyu, wanda mataki guda biyu, to wasu ba sa kaiwa,
saboda duk wanda ya rasu bai kai shekara 18 ba to shine wanda Ubangiji yake magana man yi tawafa min kabu da kai 18 ba shi yasa kaga turawa sun dauka daidai da sa qura'a zaka ji an ce sai ya kai shekara nawa 18 in bai kai shekara 18 ba ba zai sa qura'a ba walitabdugu ajalan musamman sannan kuma Ubangiji ya ci gaba da renan ku domin ku kai wani ajali ambatacce menene ajali ambatacce shine ajalin da aka yanka wa kowa wani zai kai shekara 100 wani zai kai gashi nan dai wani zai kai 70 wani zai kai 80 wani zai kai 100 da kaza amma dai a yanzu a duniya a zahiri wanda yafi dadewa shine mutumin wata kasar Faransa wanda ya kai shekaru 122 wanda ba tantama wannan a zahiri shine amma ana iya samu wanda yafi haka amma shi wanda aka sama zaka ga sai dai kwatance ana haife shi lokacin da ko a ce sarauniya ta zo ko lokacin da aka yi tsawon nan mana dai ba ta kame man ba kaga ba dawa amma wanda aka aje record wannan an haife shi ranar kaza ga watan kaza karfe kaza to a duniya a yanzu shine wanda ya kai shekara 122 sannan ya rusu amma idan aka kawo naka ce to ai wani ya kai shekara kaza da ka tambaya to da duk aka haife shi to rikici ya fara an haife shi ne sanda aka yi guguwar nan to ce guguwa ana buƙatar wani rana ka haife shi to kaga wannan ba tabbas ba za a sa shi a lissafi ba tunda ba ma ta kame mai ba san ran da aka haife shi ba akwai wanda za ka yanta ai yaushe aka haifa da eh to wanda dai sarauniya ta zo wani ya shekara 4 da abin nan to sai aka haife shi to kaga yanzu da ya shiga kwatance kawai kaga yanzu domin an baka takardar wani takarda na cikawa ko za ka buɗe akan a banki ko za a yi ma katin ɗan ƙasa ko za a yi ma wani abu wajen da aka sa ranar haihuwa ai ba za ka sa ran da aka yi guguwa ba za ka sa wannan ba ko kuma a ranar da aka yi rikici tsakanin ina ganin sanda aka yi rikicin NPC da Nehu wanda aka kashe 'yan tauri 6 a rana aka haife shi ta gaddi wannan shi ma ba a lissafi da wata dole sai an samu wacce rana ne shi yasa aje katin haihuwa na yara yana da amfani wanda aka yi mai haihuwa ya yi kokari a asibiti in a asibiti ne amma ba asibiti ba ne an haihu lafiya misali to ya yi kokari ya san rana da lokaci da abin nan yaro ko yarinya nan gaba za su ji daɗi cewa sun san rana da ma lokacin da aka haife su shi yasa yanzu kaga duk wani abubuwa tura sun zo da shi amma daga littafinmu suka samu lissafi yana da kyau ko yaya ake gani ƙimar ka wuri kai yaushe aka haife ka eh to sardauna na da sati 3 dai so ba a fahimci wa da nan lissafi ba na'am wale tablugu ajalan musamman ka gani ajal musamman ajalun musamman al'ajalul musamman wanda aka ambata ajali wanda aka ambata wani shekaru kaza da sauransu to kaga idan an san randa misali na ma'aiki an haife shi alaihi salatu wassalam wa ali ɗaya biyu na tsahirin ran litinin 12 ga watan rabiul awwal kaga an san date na haihuwa an san ranar da aka haife shi sayyidina rasulullah ya rasu 12 ga watan rabiul awwal shi ma kaga an sani na'am wala'allakum taqilun walitablughu ajalan musamman wala'allakum taqilun kuma ubangiji yakan kyale ku ya tare nan ku ci gaba da rayuwa har zuwa wani ajali ambatacce wala'allakum taqilun domin ku zamana masu cikakkun hankali domin ku zamana kuna da mene hankali wato a baka kai ta rayuwa dinnan daga cikin fa'idarsa shine dan ka kara hankali
domin idan baka yi hankali ba abinda kake yi din nan daga haihuwa zuwa 18 ko daga 18 zuwa 30 ko zuwa 40 lokacin da zaka shiga halin tsofantaka to zaka ga cewa idan ka shiga hali na gaba to ko ka yadda ko karke da ba zaka iya yi ba mutum yana ganin abinda da yake yi na kuruciyar yanzu ba zai iya ba in yaro ne ya gagara unguwa nan da nan ya fidda wuka ya yanki mutum nan da nan ya fidda kaho ya soki mutum ko ya gudu to a bar shi in ya tsawon rai ya kai ya shiga wannan na shekuka din nan to ba in ka bashi kahon ma ya suka ba zai ba idan mutum ya shahara da zuwa daji neman namomi ko yana da kuruciya to amma in ya kai wannan matsayin na tsufa din nan da an hura kahon sai dai ta makyarkata a zaune ba yadda zai yana kuka in ce zo mu tafi za ka ji yaro dada ne shi kan shi yanzu ya san ba zai yi ba sai dai ta tsuma saboda haka ne tun kafin mutum ya kai wannan lokaci duk abin da yake wanda yake babun nan bai yi kokari ya bari wallahi wallahi yuhyi wa yumit فإذا قضي أمرا فإنما يقول له كن فيكون هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون هو الذي يحيي وبنجي wanda shine yake halitta kudin nan shine kuma wanda yake rayarwa shi yake rayar da kowa yake rayar da komai shi yake rayar da halittarsa musamman halittar dan adam wadda da ita ake magana kanta ake magana anan yana rayar da mu so biyu ya rayar da mu a cikin mahaifiya muna mani lokacin ba mu da rai har sai mun kwana 120 40 so uku to sai a turo mala'ika ya hura mana mene rai kaga ubangiji ya rayar da mu kenan rayarwa ta farko sannan kuma idan muka fito duniya iya ajalin da ya yanka mana in ya kare sai ya dauke rayuwar tamu ma'ana sai mu rasu sannan kuma daga baya za a busa kaho kowa ya tashi kaga rayarwa ta biyu kenan ubangiji shine wanda yake rayarwa sannan kuma ubangiji shine wanda yake rayar da zuciya domin dan adam idan zuciyar shi ta kyau dukkan jiki ma ya zama mai kyau kenan to ubangiji shike rayar da zuciya ya kashe nafsu mana ya kashe san abinda rai ke so zuciya tana raye to nafsu a mace yake in kaga dan adam yana bin son zuciya to babu shakka yanzu zuciya ce a mace nafsu ne ke da rai to ubangiji shine yake rayar da zuciya in ya rayar da zuciya sai nafsu ta mutu in nafsu ta mutu to sai ya zamana ba abinda zuciya za ta so ko ta yi sai abinda Allah da ma'aiki ke so domin da ma nafsu ne bala'in innan nafsa la amaratin bisu to ubangiji shine yake rayar da zuciya ya kashe nafsu amma in zuciya ta mutu to nafsu ne kenan ko ba haushe zaka yace zuciyar shi ta mutu ai zuciyar shi ai ta mutu wallazi yuhyi shine wanda yake rayarwa wayumitu kuma shine wanda yake matarwa shi ma matarwa so biyu yake wa dan adam ya matar da mu a cikin alhamdulillah lokaci ya abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan gaba daya wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana albarkar sai na rasulullahi Allah ya sa mu cika da imani albarkar annabi Allah duk abinda ke damun kasar mu Najeriya da sauran wurare na duniya Allah kai mana maganin su dan matsayin manzon Allah Allah ka kara annabi matsayi albarkar manzon Allah albarkar shi Tijani albarkar shi Ibrahim Allah ya sa mu cika da imani waɗanda suka zo daga nesa Allah ya mai da su lafiya dan matsayin annabi Muhammadu na'am wa alaikum salam barka fatiha da salatul fati bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
idina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.